zane gida, gurore gida, yau zane gida. Jama'a masu kallon mu da saurare, assalamu alaikum, barkanku da warhaka a daidai wannan lokaci. Muna muku barka da wannan lokaci, barka kuma da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci domin gudanar da sabon shiri wanda muke so mu gudanar da shi a yau, shiri ne na musamman. Wadda yau muna 16 ga watan Nuwamba 2025 wadda ya zo daidai da 26 ga watan Jumada Ula 1447. Za ku iya kallon mu kai tsaye a shafinmu na Glory Community TV da ke Facebook, wadda sunana Salihu Umar, ni ne zan jara gabar shirin. Ba wani dalili bane yasa muka gudanar da wannan shiri, shine sai dai don wayarwa matasa kai dangane da abubuwa masu muhimmanci da suke a daidai wannan lokaci. Wadda yau topic namu shine za mu tattauna ne game da abin da ya shafi muhimmanci da kuma tasirin mallakar katin zabe ga matashi. Wadda a zauren namu mun gayyaci manyan baki da bangare guda muna tare da assalamu alaikum. Malam Abubakar Sani Abubakar, Allah ka sani da Abu Mustapha. Ɗayan bangaren kuma Ni ne magana sunana Abdul Fattah Ibrahim Musa. to masu kalmar saurare, kamar yadda muka fara yadda ya gabata cewa topic namu shine muhimmanci da kuma tasirin mallakar katin zabe ga matasa. Za mu fara da Malam Abu Mustapha. Kamar yadda muka yi bayani akan cewa shine topic namu ne, shine muhimmanci da kuma tasirin mallakar katin zabe ga matashi. Menene abu mafi muhimmanci da kuma abu mafi tasiri game da mallakar katin zabe ga matashi? Assalamu alaikum. Yanzu da aka fara magana, za mu fara magana game da wannan mallakan ko kuma tasirin katin zaɓe ga matashi. Shi katin zaɓe, shi ma da farko menene katin zaɓe? Shi katin zaɓe wani kati ne ko kuma takarda da zai baka izini na zuwa ka kada ƙuri'a lokacin zaɓe. To wannan katin zaɓen kuma ana yin shi ne da zaran mutum ya kai shekara 18, daga na ake farawa. An dai fara wannan katin zaɓe sabanta shi ko kuma continuous voters register CVR ga wanda bai yi shi ba. An fara shi tun 15 ga watan August. An fara shi online, bayan sati ɗaya sai aka bi da kuma fiscal abunan registration wanda za a je a ganka a yi maka register. To an fara wannan. To za mu duba mu gani cikin wannan ɗan ƙaramin lokaci da aka fara, a ce sati 2 da aka fara, an samu mutum akalla 2,500,000 waɗanda suka yi rijista a wannan katin zaɓe domin samun daman kada ƙuri'unsu a zaɓuka masu zuwa nan gaba. Daga ciki dai an samu matasa waɗanda za mu ce matasa ire-iren mu daga shekara 18 zuwa 34, an samu mutum 1,600,000 waɗanda suka yi rijista. Raga nan matasa sun yi rawar gani, za a ce, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da aka fara, wanda kuma dama ya kamata a ce wannan rijista ya ƙare, sai dai INEC sun yi nazari da yawa daga cikinmu ba su yi ba, an ƙara zuwa kwana 15 wanda zai ƙare 25 nake ji ko wannan watan 11. To wannan katin dai yana da muhimmanci gare mu sosai mu matasa, domin da shi ne za ka iya kauda duk wani shugaba ko kuma ka kawo wanda kai kake gani ya fi dacewa da cancanta. Me ya kamata mai, za a ga dewa mun zauna a majalisu muna magana, wane bai yi ba, wane ya dan takara jagoran nan na wuri kaza yayi kaza, wane bai yi kaza ba. To ta ya za a yi ka kauda wannan mutumin wanda bai yi ma abin da kake so ba, ka kawo wanda kake gani zai kare ka, zai ma amfani? To sai ka yi katin zaɓe. In ka mallaki wannan katin zaɓen, da shi ne za ka iya zaɓen wanda kake gani ya fi cancanta da wannan mukami, ko kuma ka cire wanda kake gani bai cancanta ba.
to da wannan ne zaka iya wannan abubuwan duka. So katin zaɓe yana da muhimmanci gare mu sosai, ba don da zaɓe ba ko don KYC da za ka yi da shi. Akwai wasu abubuwa da yanzu ba za a zo anguwan ku a ce wai anguwa ka san wani ko baka san wani ba. A'a, katin zaɓen ka zai nuna ga inda ka fito, ga inda kake, ga gidanka, ga komai da komai. Bar batun national ID card, wasu KYC dole sai an nemi katin zaɓe. To saboda haka yin katin zaɓe yana da muhimmanci matuƙa gare mu matasa da muke da jini a jika, wayanda za mu iya fitowa mu yi zaɓe, mu zaɓi namu, mu zaɓi wanda muka gani ya cancanta ya mana abin da ya kamata. Ba wai kawai mu zauna muna ta cewa a wane bai ba wane bai ba. Kuma ya zamana zaɓe ana yin shi ne, za mu yi zaɓe ne domin ciyar da ƙasar mu gaba. Yanzu muna kuka da rashin tsaro da sauransu, ko ba haka ba? Akwai rashin tsaro, akwai sauransu. To me zai kamata, waye muke gani zai iya kawo mana tsaro a ƙasa da sauransu, sai mu zaɓe shi. Kuma in baka da katin zaɓe ba za ka yi wannan aikin ba. Zai zama na dole muri sai kana da katin zaɓe kamin ka abun ka gudanar da wayannan ayyukan gaba daya. So katin zaɓe dai a takaice abu ne mai muhimmanci gare mu, musamman mu matasa. Saboda haka ya kamata mu fito cikin ɗan ƙaramin lokacin da ya rage, kowa ya fito ya yi katin zaɓe domin mu ciyar da ƙasanmu gaba, mu kai ƙasanmu da garinmu duk inda muke bukata. In babu katin zaɓe, to gaskiya sai dai mu yi ta zaman majalisa muna ta maganganu daban-daban, wanda kuma ba shi zai kawo mana wannan ci gaba da muke bukata ba a matsayin mu na matasa. To shi ne muhimmanci ne da katin zaɓe. Za mu dawo zuwa ga comrades. Comrades, Malam ya mana bayani game da abin da ya shafi katin zaɓe. Na farko ya fara mana bayani game da abin da ya shafi shi kansa katin zaɓe, menene katin zaɓe da kuma tasirin katin zaɓe da shi matashi. Comrades, kuma yadda ya bayani game da abin da ya shafi katin zaɓe, muna so mu san wani mataki ne na farko wanda mutumin da bai da katin zaɓe, ma'ana matashin da bai da katin zaɓe zai fara bin abu na farko ta yadda zai ga cewa mai katin zaɓe shi cikin sauki, duba da cewa wasu matasan suna cewa ba su sani na za su yanki katin zaɓe ba. Na, so jama'a assalamu alaikum. Amma kuma barka da warhaka. Dangane da maganar da shi malam ya yi tun daga farko muhimmancin katin zaɓe har zuwa tambayan da shi ne gabatarwa. So katin zaɓe dai yana da matuƙar muhimmanci wanda shi malam ya faɗa. So katin zaɓe is just like a weapon. Muna maganar canji dole ne sai da shi. Canji bai zai yi ba gaskiya dole sai da katin zaɓe. Mun ce muna buƙatar canji tun daga matakin me zance ward, kuma local government, kuma state level, kuma wani position. In dai muna so mu canza to da sai da katin. So ya zama dole. Wannan is not an option, it's mandatory for all vibrant youths da Gurore within outside Gurore. Wannan tare district ma su fito su katin zaɓe. Wannan karon gaskiya canjin nan mu ne za mu shi mu ɗan Gurore na nufin youths. Kuma youths ai magana youths ana magana maza ne da mata. So wannan shi ne. Katin zaɓe ana samu yanzu ana registration online kamun su zo su yi physical abin data capture. Kwanaki suna shigowa wards, suna shiga har wajen masu unguwanni har manyan abin nan da gari ana enrolling mutane a kan shi wannan muhimmancin katin zaɓe. Ana ma yin registration. So wanda har yanzu number of mutane da ake so su yi ba a samu, ko rashin awareness ne ko mutane mu suna ganin shi kullum ma in an yin aiki da ne wannan wanda muka zaɓen ba shi bane ake ba. An ɗauki mutum guda ɗaya mun zaɓe shi, in ya je can sai a canza mana result, wani result muke gani. So solution da yana wajen mu ne matasa, dole ne mu tashi mu yi awareness, mu sanar da kusa da mu abokanaye da ya kalli, nuna musu muhimmancin wannan abu. For sure canjin nan yanzu zamani ya canza, an koma digital ba analog ake ba. Gaskiya ya zama dole ne mu gudu tare mu tsira tare.
wannan haƙƙi ne akan malumanmu, limamanmu da pastors, faɗakar a wajen majami'ai, wajen a church, masallaci, makarantu, a gaya ma yara da matasa, mutane marasa shi, a ji a yanki wannan abin before it's too late. Na ga wannan abin an bude shi almost tun September, na ko September, farkon September ko August ba a na fafa. To yana nan dai har yanzu, kuma za a rufe a sake extending, kuma za a rufe a sake extending. Saboda number of mutanen da ake so su yi wannan abin har yanzu ne su. Kuma inda za ka rufe ɗakin nan ma, ko kuma a ce a ɗan blocking wani wuri a ce duk mai voters card, valid voters card shi kaɗai zai escape. So za a samu number of mutane matasa wanda ba su yi wannan abu. Kuma they are claiming that they want change. Canji ko bai zai yi ba gaskiya sai da permanent voters card PVC, saboda yanzu abubuwan yadda yake tafiya ke. So masu kallon mu da sauraron na kusa da na nesa, wannan aiki ne wanda ba wasu tsirarin mutane ba su, aiki ne wanda yake son cooperation, yana son support, yana son awareness. Mutum ya sani don Allah ya taimaka ya nuna mai wanda shi bai sani. So no matter how little you have, wannan abin da ka sani din zai taimaki wani ya guiding nashi. Mutum ya zo yin registration, ko su masu yin registration din ma in sun zo a samu kome anguwa, a samu wani haziki wata shi anguwa ya tsaya, tabbatar datas da suke sawa wajen registration ba su so suna ma mutane error ko mistakes. Idan za a fahimce ne ana samun wannan issues ɗin, suka samu mutum an zo ana samun mismatch ko disparity a suna, wanda ya kamata nan yana da suna uku, family sunan gaba ɗaya 3 names ko 2 names, sai a je a jujjuya masa suna da ya je kuma ya yi bibiyan da shi ko ya yi wayar nashi da shi, ko a ƙarshe sai zo ya kare yana shan wahala, ko an zo enrollment wani zai yi applying wani aiki ya zo yana masa katsalan da a result kuma ƙarshe sai ya zo ya rasa. To mu dai muna ba da shawari akan cewa irin wannan abin in ya zo, in zai yi a kori mutane, hukumomi da sarakuna, wannan aiki ne wanda za su yi gaskiya, ba za su girma malamai kaɗai ba ma da sauran mutane, su by force wannan don gaskiya kusan dole. Yes, dole ne ba voters card yanzu yadda muke tafiyar na haka sun yi kenan. Burore gari mai albarka fa, ba abin da Allah bai bamu ba fa. Burore is just like a Nigeria ne, ka gani ne, a cikin sauran countries Africa. We are the best. Mu ka bar maganar Yolas, mu tsere mai Yolas. To amma akwai abubuwan da yake tafiya wanda ina bukatan ai abun a fili, sai ana hiding nashi. To yanzu dai time yayi, ya kamata mu canza system na komai. More than 30 years har yanzu ana salon siyasa ɗaya, ce canji kullum canjin nan zai dinga tun daga iyaye har mu, kuma in mun yi wasa ne na tabbatar har 'ya'yanmu sai dai wasu su zo daga gefe su zo su fashi arzikinmu. We have ticket, we have mineral resources, ga nan dutsen nan ga nan yashi, wannan duk mineral resources ne Allah kaɗai ya san abin da yake, ka gane ne, beneath the earth akwai su ma'adanai. To inda za a samu haɗin kai na matasa, a samu fahimtar juna, ni na tabbata har ga Allah sai mun yi abin da ba a yi tsammani ba, insha Allah. Maganan katin zaɓe yana da muhimmanci kuma is very very close a rufe shi, very soon za a rufe shi. Wannan ya rage naka kai mai gida, karkace ba za ka yi siyasa ba yanzu kan you must play politics role, dole su yi siyasa, saboda we need change. Iyayenmu mata a duba su don Allah don Annabi. ‘Ya'yanmu da ƙannenmu na sunan they are going on the street without good education. Bishin mu ba mu ma wani aware, muna buƙatar mu ma abubuwa da yawa. So gaskiya mai gida a ba iyayenmu mata magana, idan mutanen nan sun zo suna shigowa yanzu unguwanni, a tura su da ‘ya'ya from 18 kamar da shi ma ya faɗa, from 18 to ko shi ne dama wannan citizen, su je su yi katin zaɓe. In mutum zai sabanta ne ya je ya yi bayani, a tsaya kai ka rubuta sunanka da kanka ka ba shi ya rijista, kar ya ji ma a
samu mistake a suna da zo ya kosa problem. In za ka canza mazaɓa ne duk sai ka musu bayani, duk za su yi komai. So wannan shi ne a takaice. Allah ya kuma shi ne gaba ɗaya. yanzu bayan da kuma da ya yi dangane da abin da ya shafi tasirin mallakan katin zaɓe ga matashi wajen canza siyasa. Zan dawo zuwa ga malam Abu Mustapha kai bayani da zan dangane da abin da ya shafi tasirin mallakan katin zaɓe. Shin akwai wani koma baya wajen rashin mallakan katin zaɓe ga matashi wa al'umma da ke jawowa? ba za a rasa ba. Ai koma baya da rashin mallakan katin zaɓe yake kawo mana ya baya ma misaltuwa. Don za a gani lokaci me ake da katin zaɓe, muka ce zaɓe ko ba ka ba, ana yin shi ne don a samu a fito a yi zaɓe. To lokaci zai zo da za a zo zaɓen yadda ake cewa muna neman canji baka da katin zaɓe, to me za ka yi ba abin da za ka yi sai dai ka zama ɗan kallo. Duk girmanka da sanuwanka a gari baka da izini ko ikon da za ka je ka dangwala wa duk wanda ka ga yafi cancanta ƙuri'a ba tare da kana da katin zaɓe ba. To za a zo a gani a ƙasa ko a gari a ce muna maganan Ngurore in particular, an zo an tattara number of registered voters nawa ake da shi. Yola South muna da registered voters a ce 10,000, kuma Yola ta dogara ne da ƙuri'un Ngurore. Duk abin da ake jira a Yola in ƙuri'a ta Ngurore bata zo ba to akwai abin da ya rage. Don ko kana Yola zaka ji ana cewa rizon Ngurore, min ɗoro yana rizon Ngurore. Me yake nufi? Ana jira rizon na Ngurore ya zo. To rizon na Ngurore in ya zo shi zai determine waye ya ci zaɓe ko kuma waye ake gani zai ci zaɓe da rizon ɗin Ngurore. To sai ya zo ya zamana a ce Yola an yi rijistar mutum 10,000. Ngurore nawa muke nema? A ce muna neman mu samu akalla ward 11 na a ce Ngurore mu muna nema, ko a ce Ngurore yadda kawai da sauransu muna son mu samu ko kusan rabi na registered voters ɗin nan, wanda shi zai ba mu tagwammashi a ma'aikatu ko kuma waɗannan 'yan siyasa da suke can. A ce mun samu ƙuri'u 4,000 registered voters na Ngurore, aga 6,000 ne a waje. So wannan 4,000 da muke da shi, yawan mutane shi zai determine karfinmu a siyasa. To sai ya zo ya zama na ba mu yi rijistarin ba mu da waɗannan votes. Me za su gamu da shi? Ba mu san mu nemi wani abu a wajensu ba. Duk abin da muka nema za a ce ai baku da ma masu kada kuriya. Amma da zarar muka fito muka yi rijista, mazanmu da matanmu, yara da manya, duk wanda ya kai shekara 18 mu fito da shi ya yi zaɓe, ya fito ya yi rijista. In aka ga namban mu kawai an san cewa akwai matakin da muka taka a siyasa. Sannan kuma shi siyasa namba ne, ku nawa kuka yi rijista, ku nawa kuke kada kuriya, to shi zai determine karfin ku a siyasa, wanda kuma lokaci ne na siyasa, dole mu yi shi. Ba wanda zai kawo mana wani cigaba ba ta siyasa ba. So dole mu shiga mu yi rijista. 'Yan siyasan mu su taimaka, ba wai sai mun je local government ko wani abu ba, ana ɗauko su masu rijistar nan a kawo su nan inda muke sai a yi mana rijista su taimaka. Don na ga an fara kwanaki, na ga wasu nan wajen makarantar sakandare ana ɗaukan mata ana kai su ana musu rijista. To kowace jam'iyya dai ta yi haka, mutanen gaskiya sun yi tunani kuma sun yi abin da ya dace. Sannan 'yan siyasa su tuna fa, kamin mu talakawa mu samu moriya ko gajiyar siyasa ta naira 10 sosai sun samu ta naira 1. So abin da ya kamata a wajensu, kimansu ce da darajansu a ce ward ɗinsu ko kuma mazaɓunsu an yi rijistar mutane da dama. Saboda haka su fito su tashi tsaye. Muna da manya-manyan 'yan siyasa, akwai state stakeholders a nan, ba wai local government ko ward kawai ba. Muna da wasu stakeholders ne a state, wasu a local government, wasu kuma a ward din ma mun sani ga sunan. Ba yadda za a yi siyasa ta Yola South ba a samu ba. Namtare, Ngurore, Oldekoi dole sai an yi da mu. Saboda haka tasirinmu da kuma ingancin mu a siyasa shine mu fito mu yi rijista. Shi zai ba mu muhimmanci da darajar da muke bukata duka. To shi ne wani. Wannan shi ne bayani game da wannan. Mu dawo zuwa ga Komar.
kuma yanzu ka yi bayani game da abin da ya shafi hanyar da matashi zai bi na farko domin ganin cewa ya mallaki katin zaɓe cikin sauƙi, wadda ka yi bayani akan cewa an fara gudanar da program na registration na voters card ma'ana PVC kamar voters card ne. Ka yi bayani akan ana registration ta online, wadda daga baya za a fara fitowa kana da domin a ci gaba da registration. Game da abin da ya shafi musamman matasa, akwai wayanda suke kirarin cewa su ba za su mallaki katin zaɓe ba, duba da cewa da muka ce musu menene dalilin sai su ce maka ai an riga da an yi zaɓe. A to wani yin jan hankali za ka mai wani matasa da suke kirarin wannan. Shi ne muke so matasa su gina tunanin jiya su dawo da shi kullum ci gaba ke nema. So batun ya ce shi ya yi zaɓen ma in yi mallaki katin ma ya zo ya zaɓa ba abin da ya zaɓa ake ba shi ba. So akwai abubuwan da ya fara ne wanda ya kamata a ce ya karasa su. Dama an ce in ka za mu kasa mu tsare mu raka. Idan muka yi voting, muka yi casting vote, mu haƙƙinmu ne ya yi, mu haƙƙinmu mu tsaya a kai counting a gaban idanu. Wajen samu a samu matasa ko kuma wasu wanda za su tsaya a madadin gari mafahimta ko ward ko local government, so su je su tabbatar ta tafi ita wannan result ta tafi yadda yake ya je inda ya dace. Gaskiya batun mutum ya ce wai ni ba zan yi katin zaɓe ba ne, idan na zaɓa ma abinda na zaɓa ba shi ake wani wannan tunanin shi ne ba mu so. Muna duba future ne, menene gobe zai haifar wanda shi zai ba mu daman shiri tun yanzu. Ka ce ba za ka yi zaɓe ba, wane ne zai zo ya zaɓe? Ni na ce ba zan yi ba, kai ka ce ba zai yi kai ba, malam ma ya ce ba zai yi, wane ne zai zo ya yi? So dole kai ɗin ne za ka yi. Kana da iko, kana da sai akan matanka, kana da sai akan kanne ko maybe ma iyaye, wannan Allah na iya ba mu wannan mutum wannan damar din. Ci ga shi nan shi ne na kuma sannan he can lead the family. So wanda akwai sai a gaya musu su je su yana da muhimmanci don ina da yakini ko Islamically addini both religion na san akwai scriptures wanda za a samu ko verses wanda za su ke nuna muhimmancin katin zaɓe. In canji ne bayan yanzu ba ta zamanin da mutum zai ɗauki weapon je yana ko zai canza shi by force. You can only change it by your thumb. That is your voters. And your future is in your hand. So kira da zan yi ga 'yan uwana matasa shi ne, ina ana canzawa fa, mu ne muka rake, mu ne kamar heart, mu ne kamar heart na ita yola south ɗin. Gaskiya mu ne, don da zai yi mu zuba ido muna kallon komai ya zo yana wucewa. Mu ne da abu kuma mu ne za a zo a kwashe shi a je sai a zo ana tsammanin bai yi fa, wallahi wannan tunanin bai yi ba. Ya kamata muna so free, muna kuma free, amma ka duba fa gaskiya wannan karo muna so mu kalla visible change, canjin da zai bayyana ya shafi kowa kuma tun daga wannan karo. Inda zai yi Rural Youth Summit, wannan house da aka samu a cikin aka kirkiro shi na matasa wanda ta tara matasa daban-daban from Gurore har da wajen Gurore. Ina ji over kusan 500 people a cikin wannan gida da inda za a ce mu wannan gidan kawai a ce dukkanmu muna da valid permanent voters card PVC, a ce mu je mu fidda mutum daya, misali mu fidda mutum daya matashi mu ce representing namu ko legislature ko ma a ce chairman, dukkanmu voting nashi, ni fa na san zamu ci, wallahi zamu ci. To matsalar shine mutum yana gani, wani yana gani kamar shi din nan zai iya kawo canji shi kadai hakan nan. Yes, kai ne ma za ka kawo canji. Politics is a game of number. Game of number, mutum ya ji da number ɗaya kawai is a winner. So wannan ba abun nan bane, kira ne dukan mu je mu yi katin zaɓe. Wannan katin zaɓe ya zama wajibi ne
ga kowa da kowa wazancen wannan ne suna mace ce ba za ta yi ba ko namiji dukkanmu muna so yanzu a kawo canji ne a garinmu Gurore. Muna kishin garinmu, muna so Gurore. Ba mu da wani garin da ya fi garin Gurore. Gari mai albarka, alhamdulillah, canji sun faru wanda da babu su yanzu muna kallon su. Muna fata kuma ya ci gaba da faruwa har illa masha kuma zai ci gaba da faruwa idan matasa suka bada. Wannan karon gayo matasa muna kira, wannan karon fitar mana, mu ma ku fitar mana da wanda ya dace ya je ya mana doka wanda zai shafi mutanen shi ne kawai. Aji za mu iya garbuci ba za mu iya, kar ka ma fara tunani a ranka cewa ya za a ce Gurore kaɗai ta iya fitar da ta producing member ko ta producing chairman. It's possible. Yes. A ce dukkan kayan tike chairman na tike ya tara su a ce kuma su an kira dukkansu ya yi umarni tun da dama akwai shugabanci ko ina akwai shugabanci. In dai akwai haɗin kan ina ganin in shugaba ya kira ya kamata a ansa. To in an ansa din dukkansu suka yarda suka amince za su yi katin zaɓe kuma za su sa kanne da matansu su yi katin zaɓe. Wannan tiketi mu sake komawa gefe area parking su ma tara union a gaya musu shugaba ya kira. Hikima haka muna so mu kawo canji wannan karin muna so mu memba sai a sake komawa can mai sunansu ko yan kogi matasan mu muke dubawa. Muna so mu samu canji wannan abubuwan akwai abubuwan da muke so a kawo su model maimakon a koma tun na da ake yi a kawo canji kuma mashin da za a yi aiki da su mun cancanta tunda kayan mu ne to amma ya kuma kayan mu ne za a fitar a je amfana da shi mu sai dai a can mana gaskiya wannan da yi ba. Shi ma can yan dutse kuna ji na kun sani can Savana Afro a tara matasan ne Makera a tara matasan a gaya musu kowa ya je ya yi. Muna so a cikin mun yi katin zabe dukan mu sai mu zo mu zauna a cikin mutum da mu ya ne sai mu samu mutum daya ima Abu Sadiq ne zai yi sai mu fit da shi mu ce wannan karon za mu gwada tura ka legislative za mu tura ka house ka ji mana doka. Yanzu ba zamanin da za a ba mu kuɗi bane musa wanda kuɗin da za mu ji musa shi a data kawai. Zamani ne wanda za a je a yi doka wanda zai amfani zai shafi kowa. Shi ne fatan mu fa yanzu ka ga alhamdulillah irin wannan gwamnati so gaskiya alhamdulillah mun ga wasu ci gaba wanda da a can babu su. Mun samu makaranta, mun samu cottage hospital, mun samu renovation ina. To ni kira na shi katin zaɓe is not an optional. In gadaranka ne kai ɗan kasuwa ne so baka da time da za ka je kai katin zaɓe ko kana ganin wannan sai ɗan siyasa. Ai in ba security za ka je kasuwa ne? In ba security ba za ka je gona ba. Dole ne sai da security kamun nan duk ka iya yin wannan abu. In ba security za ka je karatu ba za ka je makaranta ba. So dole sai da security kuma security yana so a yi handling na shugabanci yana so a yi handling na shi a gurin mutum mai amana ba mutum mai fasadi ba. A samu mutum arziki wanda zai iya kare rayukan mutane. Ga sunan contestant kowa ya shirya yanzu yana jiran 227 daga member rep senator governor president duk sun shirya suna jira su zo sun gama budget nasu sun yi investing suna jira ne su pulling resources sai kuma su zo su koma ɗiban profit nasu after the election. Yanzu hankalta za mu idan an yi sai after 4 years maybe ma sai after 8 years salon siyasar yanzu kenan ba a yin one tenor. In mutum ya yi one tenor babu ma normally 8 years flat. So bai kamata a ce because of 10,000 20,000 ko some money sai da kuri'a a zaɓi mutumin da ya cancanta, mutumin da ya san haƙƙin Allah first. In ya san haƙƙin Allah shine zai safa ya kiyaye haƙƙin mutane. Yes, in ya san haƙƙin Allah yana da jin tsoron Allah shi zai sa ya kiyaye haƙƙoƙin mutane. So wannan shine ba'asi da zan yi akan ita wannan muhimmancin katin zaɓe. So da fatan ɗan uwana matasa za su amsa kira. Allah ya ba mu Gurore sa ya ƙara ɗaukaka ta. Wannan shi ne sallallahu alaihi.
a masu kallo da kuma sauraren mu na hanyar kafafen sada zumunta, za ku iya aiko sakonninku da shafinmu da ke Facebook na Goye Community TV don a aiko. Wato kafin nan mu fara karanta sakonninku wanda za ku dinga turowa, bari mu dawo zuwa ga shi Malam Abu Mustapha. Comrade ya yi bayani dangane da abin da ya shafi shi katin zaɓe da kuma bayani da ya yi akan cewa ya kamata a ce matasa su fito, musamman irin matasa wanda suke cewa an riga da an gama zaɓe su za su je su cikin umarni ne. Ya yi musu ƙarin haske game da abin da ya kamata su. Wani irin kira za ka yi wa gwamnati da kuma ƙungiyoyi irin su Rural Youth Summit game da ƙarfafa wa matasa gwiwa game da abin da ya shafi mallakan katin? Game da ƙarin bayani da shi comrade ya yi bayanai da ya kamata ya jan hankalin matasanmu game da abin da aka ce wai matasa ke cewa ai an riga da an yi zaɓe an yi wa ina siyasa ba haka take ba. Ai mun ga zaɓuɓɓukan da suka wuce, me yake kawo shugaba ga kujera shine zunzurutun ƙuri'a. Da zaran kun yi zaɓe an fito an yi zaɓe an ga jama'a, ni na tabbatar ba wanda zai canza muku abin da kuka zaɓa, ba wanda zai canza. So kawai mu fito mu cire wannan tunanin na cewa wai an yi zaɓe an zaɓa mana ba a taɓa sahihin zaɓe ba. No, zaɓe kullum ana yin shi, kuma yawan mutane da suka fita shi zai nuna ingancin zaɓe. Amma da zarar mun zauna bamu da katuttukan zaɓe, wasu kalilan za su je su yi zaɓe sai kuma a rubuta mana abin da aka ga dama, ga wanda ake so ga wanda ake so. So mu matasa mu haɗa kai mu fito mu yanki katin zaɓe domin samun wakilci da muke bukata, wakilci kuma daga kansila har zuwa sama. Muna gani kyan garinmu ko me yasa, ko taurin kai ko wani abu yasa aka kawo mana makarantar nan da aka kawo, ko cottage hospital da muka samu, ba haka bane ba. Gwamna ya ga cewa lallai mu dinnan muna da masu zaɓe, muna da ƙuri'un da ya cancanta a bamu. Ai akwai garuruwa cikin Yola sai aka zaɓi Ngurore aka bata wannan makaranta model school da gwamna yake. Akwai Ngurore, akwai wasu garuruwa aka ce to ya kamata kuma a bamu cottage hospital. Ina tunawa lokacin da ya zo campaign ɗin shi, da aka nemi wannan asibitin ya ce to a bari za a duba. Gani da cewa Ngurore na kusa da Yola, akwai specialist hospital akwai kuma teaching hospital FMC kenan da na da. So ya ce bari zai ba waɗanda suke da bukatan wannan. Daga baya kuma ya sake hankalta ya ga cewa lallai mun cancanci wannan din. Yawan mutanenmu da ƙuri'un da muke ba a gwamnati shi yasa aka ce mu fito mu yi zaɓe. Kawai shi yasa aka ba mu wayannan dividends of democracy. So da zaran kuma ba ku fita zaɓe, gwamnati bata san kuna nan ba. Inda shugaba zai san kuna nan shine ya ga ƙuri'un da kuka bashi. So don Allah mu yi ƙoƙari, 'yan siyasanmu su ma su yi ƙoƙari su wayar da kan mutane, malamanmu na addinan nan guda biyu don Allah su ma su yi ƙoƙari kar su gaje. Wannan ne su yi ma za su taimaka wa community ɗinmu wajen ci gabanta. A sani a ga cewa lallai muna da masu zaɓe waɗanda suka cancanta, sannan kuma a ga akwai continuity. Me continuity? A ga cewa lallai mafi yawa masu kada ƙuri'un matasa ne. Amma ina ga aka ce wai tsoffi ne kawai suka rage, za a ce a to nan gaba wayannan ba su da wani tasiri. Amma a ga matasanmu suna participating cikin wannan harkar, to nan ne fa za a ji daɗin tafiya da mu. So matasa a yi ƙoƙari a fito a ci gaba da yanka katin ƙuri'a. Saura kwana 15 muna fatan watakila nan gaba a zo a ƙara. So mu rika fita mu bayyana kanmu akan cewa lallai muna son wannan process na siyasa ya ci gaba domin mu ma mu samu gajiyarta. So game da wannan Ngurore Youth Summit da sauransu da aka yi, yadda shi comrade ya ce akalla Ngurore Youth Summit an samu mutum a ce a 500. To 500 fa muna da wasu da ke karkashi, wani za ka samu yana da mutum 2, 3, 4 a karkashin shi.
So in har za a ci gaba da irin waɗannan abubuwa, me matsalar mu rika tattaunawa ina za mu samu mafita, to insha Allah za a samu wani ci gaba mai amfani. Kuma akwai ci gaba, musamman yanzu tunanin ne ya kawo wannan Ngurore Community TV, aka zo aka kirkiro shi. Sannan kuma ni ban ce akwai wata kafa ta sada zumunta da ta yi saurin bunƙasa irin wannan kafa ta ta Ngurore Community TV ba, don ta bunƙasa inda ma baka tsammani zaka tarar ana kallo, ana ji, ana waye-waye da dai sauransu. Akwai abubuwan ci gaba, akwai alhairai da dama wanda muka samu game da wannan. Mun ba garinmu wani image da ba a yi tsammani ba. Da ba a ɗauka cewa akwai waɗanda innovative matasa a Ngurore ba, sai da wannan abubuwan suka fito. Sai fa akwai masu tunani da nazari da irin wannan. Saboda haka muna nema a matsayinmu na matasa mu haɗa kai, mu jajirce, mu ga mun kai garinmu inda ya kamata. Ba fi mu yawa ba, ba fi mu matasa ba, kuma albarkatu yadda comrade ya ce mu fa tamkar Najeriya ne. So haka ni nake wa gani, hakan nake gani. Yadda muka tara ƙabilu a Ngurore da addinai daban-daban, sannan kuma ga munan cikin zaman lafiya, ba wani tsanaki, ba komi, harkokinmu na tafiya daidai. Ni a tashi da Ngurore na tashi na samu ba wani musulmi da bai da aboki Kirista, ba Kirista da kuma bai da aboki amini musulmi. To kuma tafiyar nan ina gani tana nan har yanzu tana tafiya. Saboda haka mu ci gaba da tuntuɓar juna, me za mu yi na ci gaba, me za mu yi wanda zai kawo garin mu ci gaba, don ba mu da inda ya fi Ngurore, magana ta gaskiya. Saboda haka mu tsaya mu raya garinmu, mu ciyar da ita gaba, wanda yaranmu in suka taso su ma suka ji abin da aka yi za su ce lallai magabatan mu fa akwai abin da suka yi mana. So mu tashi mu tsaya mu zage dantse, mu yanki katin zaɓe. In zaɓe ya zo mu nuna cewa muna da ra'ayi akan siyasar nan, mu nemo wa kanmu 'yanci, mu samu canjin da muke bukata. Yan siyasa muna da shi a gari, saboda haka su ma sai su taimaka, su yi guiding ina ya kamata a bi, me ya kamata a yi, waye ya cancanta, waye bai cancanta ba. Sun san kowa, duk wannan takara da ya zo mana su tsaya su nazarci wannan dan takarar, su ba shi muhimmancin abubuwan da muke so a garin mu, ga bukatar mu. Ba wai kawai a zo dan siyasa ya zo ya mana surutu na baki, dan zabe a zo ana raba mana 1,000, 2,000 muna karba muna dongwalawa ba. No, ba haka bane. Mu canja mindset din mu ya zama cewa ci gaba muke so yanzu, ba wai aljihun muke dubawa ba. Da fatan yan siyasa mu su ma za su taimaka mana wajen ci gaban nan da muke bukata. Allah ya taimake mu, Allah ya kawo mana ci gaba mai amfani a garin mu na Ngurore, Yola da kuma Adamawa baki daya. So, mu da zuwa ga comrade. Comrade, a ƙarshe wani shawari ne za ka ba wa matasa ganin cewa sun je sun mallaki katin zaɓe? So, assalamu alaikum. Shawarin da shi time da ya rage da shi, kwanakin da ya rage don ba time gaskiya, sai mu kuɓasa mu je in ta kama ofis na mu je, don saboda muhimmancin wannan abun. Ko da Abuja ke headquarter, a ce kaɗai shi in mutum yake son katin zaɓe zai je, ya zama dole mu je wajen. Ga ofis a nan Jimeta, Tangot, muna da manyan mutane, 'yan siyasa, iyayenmu da 'yan sarakuna. Alhamdulillah mun ga dai ci gaba. Wannan karon har da district Ngurore progressive, tun da an fara mu sai mu karisa, sai a same su mu samu a musu magana. So in ta kama a yi contact da su INEC office, kawo official su zo su ma mutane, tun da muna da mutane, dama aikin mutane ne aikin su. So hakkin mu ne, da hakkin mu ne kuma ya zama dole su ne. So wannan shi ne abinda muke so, shi ne yarda da amincewar matasa. Matasa na the backbone of everything. Wallahi change din nan kuma mu ne za mu canza shi, kuma mu ba wanda zai canza shi. Ya zama dole. Kana da haƙƙi, kana da haƙƙi. Kai kana gani Allah bai zai tambaya bane ranar tashin kiyama, kana da ikon canzawa through your tongue, sannan baka canza shi. Kana da hujja kenan ka ce, kana da hujja za ka ce ai in na zaba ba a bani abinda na zaba. You have no say, baka da answer gaskiya.
so mai wayo shi ne kawai wannan time da dama da kake da shi kai aiki da shi yadda ya dace. Ba mu ga abin da ya faru a New York City ba. Bayo Zauran Mamdani shi ne fa ku duba 33 minutes shi ne gwamna fa na New York City. Pentagon tana wurin, White House tana wurin. It's fa jinin ba power a wannan wurin ne. Ga nan Ibrahim Traore nan Nebo kuna gani ci matsoraci. Kwanan da Allah ya nuna mana aya a nan Najeriya. So canji dai ya fara zuwa. Canji ya fara zuwa. Mu ne yanzu ya rage mu tashi mun shi actionable. Yes, gashi nan AM ya yi ma kwanan abin da ya faru da shi da minista Abuja. Kuma haka bane shi yana ganin har yanzu zai taka kowa in yayi babu mai hanawa su yana tare da mai federal executive council and presidency. So Allah sai kawo yaro dan cikinsa da gaske ne ai abin da yake faɗa lokacin da ya makaranta shi ba lallai bane yana primary school. To amma cikin ikon Allah da ya ga daman hakan ya faru dan nasa ne kuma na ciki no doubt ciki shi ya zo kuma ya ja layi kuma ya hana shi haihuwa kuma haka yana ganin layin nan bai haye mun kalla ku. So abinda nake so na nuna a nan shi ne mu din ne matasa in mun ce za mu yi ba wanda zai tsira mu, in mun ce za mu canza ba mai hana mu. Ya ishe mu misali, zan ci gaba da bada misali. Mamdani wannan ba karamin example ba ne. Wannan is our time. Ya kamata lokacin mu ne buro. Mu yanzu fatan mu ma ayyukan gamman ne fa. Allah na so a kai shi cikin kudin gina. So amma dai mu ne za mu yi. Mun fara dai su san capacity mu, su san nezance yanayin capacity da everything dai wanda za mu iya yin sosai. So ina da yakinin cewa in mun fara za su matsa sun san exposure namu. So Allah ya taimake mu, Allah ya yi a tashi no time wo yadda kake gani ga magana da shi wallahi so be sufficient. So mu tashi, Allah ya taimake mu. Kwanakin da ya rage mu je ta gama mu je headquarter ko INEC office mu je mu katin zaɓe. Ko mu je gurin wakilanmu mu sa a yi contacting na INEC office su zo mazaɓa, amma mutane tun da is their responsibility to register for voter members. So wannan shi ne a takaice. Wa alaikum salam, muna godiya comrade. A bari mu koma zuwa ga masu saurare game da aiko sakonni. Akwai wanda ya aiko sako yake cewa a wani wuri ne zan je in yanki katin zabe. Inda zaka je ka yanki katin zabe akwai wanda ya fara sunansa, wanda sunan shi Gideon Monday. Ga number wayansa kamar haka 0800 866 17906. Ta wannan hanya zaka je ina shi ko ka bi shi ta WhatsApp nashi kai magana da shi kamar daga abin da ya shafi gyaran katin zabe ko kuma canja akwati da kake so ka canja, da kuma ko katin zaben ka ya bata, duka za ka yi samu a gare shi. Ko kuma kai tsaye mutum zai iya zuwa, mutum zai iya zuwa ofishin INEC wanda mafi kusa nan shine daidai da wannan road crossing kamin flyover na farko, Ali Mustapha flyover ko daidai Capital School. Layin nan na Capital School za ka samu ofishin su a wajen, ko kuma ka wuce in ka shiga na Yola South, ainihin bypass na Yola kusa da Ibn Abbas, makarantar Ibn Abbas, akwai office na INEC nan ma suna registration din. So wanda bai da kati zai sabo. In kuma ka kaura ne ka dawo nan, da kana aiki wani wuri ko me ya faru ka dawo nan, za ka iya zuwa ka bada sunakinka sai a sake ma sabon wannan, a sake mayar ma da katin ka kai din ne, details ɗinka na nan sai a canza ma a baka wani. Fiskan ka in ya ɓace akan kati za ka iya zuwa shi ma ka canza, in ya ɓace za ka iya zuwa ka sake, ba wai sai ka yi rijista ba, za ka je ka ce musu kana da shi, ka bayyana sunanka da sauransu sai a ma sabon abun nan. Insha Allah wayannan wuraren za a same su, ko kuma headquarters na INEC. To muna godiya ga manyan baki wa'anda muka gayyata da lokacin su suka bamu da gudumawa
da kuma haskaka mana da ilimi mai zurfi daga yadda abin da ya shafi muhimmanci da kuma tasirin mallakan katin zaɓe ga matashi. A yau matashi ya gane cewa katin zaɓe ba wai takarda ne kawai wanda zai je ya yankaro saboda je don wala ba, a takobi ne wanda zai rike da zai je ya gina al'umma, ya gina makoma mai kyau. Da wannan muke gargare wannan shiri namu, sai mun haɗu a shiri na gaba a daidai wannan lokaci.